Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala barakatu. ‘Yan wata na faɗin duniya baki ɗaya ina kowa da kowa fata alkhairi. Sirri na tara jama'a wanda duk ya tashi yin wani hidima, wani babban hidima da kake so ka yi, ko aure ko suna ko wani taro muhimmi wanda kake so Allah ya tara maka jama'a masu yawan gaske, kuma bayan sun zo ka rinka samun alherai gare su, kuma daga cikin mutanen ya zama manyan mutane ne suka zo, wasu ma baka ma ba su goron gayyata ba, amma alfarma wannan sirrin da girmansa za ka ga Allah ya ƙaddara zuwansu ya kawo maka su, kuma sun maka alherin da baka yi tsammanin za su yi maka ba. Sirri ne na tara jama'a masu yawan gaske, sirri ne wanda kuma ya ka yi shi ana samun ɗaukaka da mutane da yawa sosai sosai. A kowane irin abu za ka yi, musamman a ce hidima ce wadda ta shafi kana so Allah ya tara maka jama'a da yawa a wannan wajen, kaga ka samu ɗaukaka da kwarjini, kuma taro ya taru iya taro, ya zama har mutane sai sun yi mamakin irin jama'an da ka tara a cikin wannan taron naka. To wannan shi sirrin inda yake da matuƙar tasiri kenan, wajen tara jama'a. Wato yadda ake wannan sirrin, za ka samu ƙasan kasuwa da ƙasan gidan tururuwa, manya-manyan kasuwa za ka samu kasuwa guda uku. Ƙasan gidan tururuwa babban gidan tururuwa wanda yake gida ne wanda ke babban gidan tururuwa, za ka samu ƙasan gidan tururuwa guda uku. Sannan za ka samu hanya maraba hanya guda huɗu amma babba, sai ka ɗiba. To wannan guda uku su ne za ka haɗa waje ɗaya, sai ka ɗan zuba shi cikin wani ɗan ƙwarya ƙarami haka, amma ya zama ƙwaryan in ka zuba ruwa zai iya yi maka wanka. To wannan ƙasan sai ka zuba shi a ciki, sai ya rage saura kwana uku a yi wannan lalura wanda kake so Allah ya tara maka jama'a a wajen, kuma da alhairansu. Ka samu jama'a kuma ka samu kyauta a hannun jama'a, kuma Allah ya kawo maka manya-manyan mutane cikin wannan taron, wanda ma wasu ba za a ma yi tunanin cewa kai kana tare da su ba. Domin irin yadda za a ga sun zo maka suna ma'amala da kai, kuma da yadda za a ga Allah ya ba su ɗaukaka sosai, za a ga har ya za a yi ma a ce kai ka san su, kana hulɗa da su, har ka tara taro su zo maka. Mutane za su yi mamaki irin wannan. To amma cikin yadda Allah wannan ba komai bane, in ka jarraba sirrin nan bukatan ka zai biya. In ka haɗa wa'annan abubuwan a cikin ƙwarya, za ka yi alwala, sai ka roƙi Allah ya tara maka wa'annan mutane. Idan ka roƙi Allah ya tara maka wa'annan mutane, gabas yamma kudu arewa za ka roƙi Allah. Allah gabas yamma kudu arewa ka ɗaukaka wannan zaman da nake so za a yi shi, ka tara mutane masu yawan gaske. To sai ka ci gaba da karanta fa jama'anahum jama'a, fa jama'anahum jama'a, fa jama'anahum jama'a, duk ƙafa ɗaya ka tofa, duk ƙafa ɗaya ka tofa. Za ka karanta 3,333 kullum, sai ya rage saura kwana uku. In ka karanta 3,333 sai ka zuba ruwa. In ka zuba ruwa sai ka bari sai ka tashi kwanciya da dare, sai ka yi wanka. Sai ka yi wanka kaɗan, sa a tafin hannunka ka sha kaɗan, sai ka yi wanka da saura. Sai gobe kuma, gobe ma dama ƙasan da ka ɗibo ka raba shi gida uku, gobe ma ka ɗauki kashi ɗaya kuma sai ka sake sawa a cikin ƙwaryan nan, sai ka yi addu'an ka fa jama'anahum jama'a. Kuma za ka iya yi, kuma za ka iya sawa a maka, in an maka sai ka ɗauka ka yi wankan da shi. Lokacin da ka yi fa jama'anahum jama'a 3,333, 3,333 za ka karanta a cikin wannan ƙasashen da ka haɗa guda uku. To sai ka sake shiga banɗaki ka yi wanka da shi. Haka za ka yi har tsawon kwana uku nan, ya zama ranar da ka cika kwana uku da daren, to washe gari gobe za a tara wannan jama'a. To sai ka yi shi haka nan, in gari ya waye da safe, duk abin da Allah ya hore maka shi ka yi sadaka kawai. Wallahi mutane za su taru wurin, da mutane da aljannu da manyan mutane da baka yi tsammanin za su zo ba, wallahi za su zo. Don taron wurin kuma a wannan lokacin ya wuce inda ka yi gayyata. In dai har ka yi wannan aikin, to wannan taron da zai zo maka ya wuce gayyatanka. Zahiri wannan haka yake, sirri ne matuƙan amfani. Na ba da shi fi sabilillahi ga al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya samu dace.